kalmar da sarkin zazzau ya gaya mini kenan bana din nan kwanan nan cikin makon nan, wai ni Albani wai na batar da jama'a. O kaji shi da aka ban mai da Bukhari da tafsirin Jallalaini da risala a fada shi tun da ya hau sarauta ya fiye da shekara 30 ko bismillahir rahmanir rahim bai taba karantarwa ba. Kaji wai shi ne zai ce mu da ke karantar da Qur'ani da hadisi wai batar da mutane muke yi. wa hal afsada ad-din illa al-muluku wa ulama usu'in wa ruhbanuha. Yau shekara 1200 Abdullahi dan Mubarak yace suwa suka bata addini, yace ba kowa bane su ne sarakunan gargajiya da miyagun malamai, sai ga miyagun malaman ɗariƙa na tijjaniya 'yan fitiyanu da 'yan ƙungiyar izala shedanu sai ga su sun haɗa kai. Wai baban tuna saboda rashin kunya wai shine zai ce wai raba kan musulmi. Kai kaji dan izala irin shi dan iska wai shine wai zai ce wai raba kan musulmi, raba kan musulmi. Kai yanzu dan izala yana da mutunci zai ce wani na raba kan musulmi? Suwa suka fara zuwa a Najeriya nan suka ce ka abuwana ka abuwana ka abuwana ka abuwana, a raba masallaci a raba makabarta. Ma'ana ana kallon mu cewa ba mu san an yi wannan tarihin ba, yanzu za a haɗe da ɗan izala shedanin ɗan izala da ɗan fitiyanu wai a ce wai ana raba kan musulmi. Dan uwar ku kuna bin junan ku sallah ne, yan iska? Kuna bin junan ku sallah ne? Ba ku bin junan ku sallah. Wannan na kallon wannan kafiri, wannan na kallon wannan kafiri, haka kuke zama. Amma yanzu kaji sun je wai su ne za su haɗe mana kai. Waɗannan su ne Ibn Mubarak ke cewa wa hal afsada ad-din illa al-muluk wa ulama usu'in, miyagun malamai wa ruhbanuha da masu bautar Allah da jahilci. Me suke karantar da mutane na addini? Ko kun fahimta jama'a? Shine wasu 'yan izala da ke nan wai har sun yi waya wai suna fada balalau ga Albani yana fada da malaman izala. Na ce to kun ga irinta. Shi nake gaya wani can da suke magana, na ce to kun ga irinta. Yanzu nan shi da ya je ne a madadin izala? A'a, idan ya je ne a madadin izala, izala idan tana da matsala da mu za ta tafi wurin sarkin gargajiya ne? Ko za ta zo makarantar mu ne, ko za ta gayyace mu masallacinta ne? Ko kun fahimta? Wannan yana daga magana da muka tattauna da su lokacin a ofishin Malam Balalau da muka je wa'azi Yola din. Na ce yau shekara 35 kenan ana zaluntar mu da sunan muna fada da izala, sai wani shedani sai neme mu da fada, wai kuma wai sai ce kawai wai mu zauna haka duk abin da ya so yayi a kanmu, saboda in muka yi magana sai koma ya ce to Albani na fada da izala. Mana wai shi duk inda yake shine izala. A lokacin ne wai sai suke cewa wai yanzu suka fahimci abin. Na ce dan ya ciyo ku ne, yanzu su mata abin ya ciyo su ne, shine yanzu suka fahimta. Amma su kansu da duk inda za a je Albani yana fada da izala. Me yasa? Wani ne zai ki Allah a cikin izala sai zo sai nemi fada da sunna, wai abin da yake so duk abin da zai yi wai sai a kyale shi, don aka yi mishi raddi to wai ana fada da izala don shi shine izala, su kuma duk sai su gamsu a haka. Saboda haka ku kiyaye jama'a, babu wani wanda zai taba abin da muke a kai, tabawa ta rashin mutunci kuma ya sa rai za mu kyale shi. Kuma mu uslubin fadan mu a duniyar malamai fada ne irin na malaman hadisi, har abada za a yi shi sai ran da ka dawo ka tuba ka janye magana da kai. ɗaya kenan. Na biyu, da Hausa shine irin fadan kurame. Kurma ba a gama fada da shi, in kuka fada da kurma nan aka raba, nan da shekara 10 kun haɗu za a ci gaba, sai dai ba a haɗu. Haka malaman hadisi suke.
so da haka abinda kullum muke cewa izala, daga cikin izala ko ɗariƙa duk wanda zai neme mu da rikici ku zaunar da shi ku ce kai kaga mutumin nan idan da ba mu da kyakkyawar fahimta da shi yanzu muna da kyakkyawar fahimta da shi. Idan muna da abin da muka ga ba daidai yayi ba to mu nemo shi ya zo mu tattauna da shi. Amma cewar mu je mu kai maganar wuri kaza ba za ta biya bukata ba. Yanzu gobe sai mu ga me su babantina za su karanta kuma su ce sunna ne. Waɗannan masu raunan dama za su bi sunna ne? To dama kuma kai me fitar da kai daga cikin 'yan bid'a da 'yan al'ada dan sunna, to gobe za ka zo ka karanta sunna ne ka ce musu ga sunna? Sannan kai ka ji wani shedani dan fitiyanu wai dan dariƙa ne wai zai dubi Ibn Albani wai ce wannan hadisin da'ifi ne. Ka ji wanda tun da ran da aka haife shi a cikin hadisi da'ifi yake. Hadisi da'ifi wai ni zai duba wai ce wannan hadisi da'ifi ne. Kuma shi kenan shi Albani ba zai magana ba tunda baya fara da abin. Dukkanin qadiyar jama'a tana koma ne zuwa ga polio, ba ma son ku manta da ita, ba haka ba sallar mu ta juma'a tuntun muna abun mu. Amma matsalar shine mun ja wa sarki da shi da salanken zazzau matsala dangane da polio. Iyakacin ta kenan. Don haka ana zama suka kasa kawo maganar da ta sa suka tara mu, sai suka fara magana polio, kuma aka hana ai magana akan polio. To idan kun hana ai magana a nan kuma makaranta ta ce ma ga yadda za ku yi ku hana. Idan muka tashi muka kira taro na ƙara juna ilimi wanda duk duniyar jaridu za ta ɗauka, ma ga yadda kuma za ku iya hana a nan. So kullum babban abin da ya fi dacewa gare ku inda gaske kuke yi, duk abin da ake tattaunawa ku tsaya a tattauna shi har a gano. Amma zamanin mulukiya ya wuce. Turawa sun ci ku da yaƙi. Yanzu zamanin mulukiya ya wuce. Zamani ne na in ka isa ka fito da satifiket ɗinka, ka je SSS da wane ne screening ɗinka, jam'iyya ka za ta yadda da kai, sannan talaka su zaɓe ka ko kuma kamar